idan ka ga tururuwa ka daga kafarka don kar ka take ta, zaka gamu da rahamar Allah don kaji tausayin wata halitta daga cikin halittunsa. To yaya kake ji idan ka tausaya ma dan Adam mai daraja a wurin Allah, in kuma a ce wanda ka tausaya ma musulmi ne mai fuskantar gabas yayin sallah? Zunubi da sabon Allah suna ciki da shu'umci, sukan saka da na sani ko su ja maka hasara ko su hana ka riba ko su mantar da kai wani alkhairi ko su zubar da girmanka ko su bayyana aibinka ko su jawo rinjayar makiyanka a kanka ko su tozarta dukiyarka. Gashi kuma suna ja maka fushin Allah da tozarta a cikin jama'a. Nisanci zunubi don ka zauna lafiya. Matsalolinmu a yau guda biyu ne: mu yi aiki kafin mu yi nazari ko mu yi ta nazari ba aiki. Idan ka taimaki wani saboda Allah, kada ka jira sai ya yi maka godiya. Yardar Allah ta fi yardar mutane. Yana da kyau ka damu da damuwan ɗan uwanka, abin da ya fi wannan shi ne ka taimaka masa domin ya fita daga cikin damuwar. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.